sallallahu alaihi wasallam. Ina kira ne zuwa ga musulman duniya. Gaddafi G-boy ke magana, musamman musulmai na ƙasa ta Najeriya. Ina muka kai soyayyar annabi, ina muka baro ƙaunar da muke masa. Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. In an taɓa annabi kowa sai ya yi shiru, manya ko in ka taɓa su ba sa yin zuru, kuskurensu in ka furta sai su tunzuru. Ya al'umma ni da ku yanzu aikin mu ne. Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. Yin batanci yanzu ya zamto ruwan dare, duk mai yinsa tabbas yana aikin kuskure. In ka yaɗa ka zamme kare haƙƙinsa ne, domin wannan komai naka Allah zai tsare. Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. Bai kamata a yi watsi da dokar musulunci akan wanda ya yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan Allah ƴan uwa musulmi mu taru mu yaɗa wannan sakon domin ya isa zuwa ga kunnen kowanne musulmi, dan izala, dan dariƙa, dan shi'a da sauran ƙungiyoyin musulunci baki daya. Ku nemi ci gaban wannan waƙar domin episode ne.